أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin tsohuwar rijiya. Da aka ce tsohuwar rijiya, rijiyar da babu ruwa a ciki, babu komai a ciki sai dai kawai tsananin zafi, mewa ƙila masha ruwa ma yana a ciki da sauransu, ko macizai. Ga abin da Shafar Ganin Annabulsi ya fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko shafi na 71 babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa ita rijiya wadda take tsohuwar rijiya mawarkinta yana nuna cewa baƙin ciki ne da wahalhalu ko kuma shiga kurkuku ne, kamar yadda annabi Suleiman, annabi Yusufa ya shiga cikin tsohuwar rijiya ya shiga kurkuku daga baya. Kai duk wanda ya ga wani abu daga cikin ɗayan cikin abubuwan da muka ambata, ya ga ya shiga tsohuwar rijiya, ko ya ga an jefa ya tsohuwar rijiya, ko ya ga tsohuwar rijiya, gaskiya ya je ya addu'a, ko dai baƙin ciki ko wata wahala ta faɗa mashi ko zaman kurkuku. Amma bayan haka zai haɗu da manyan mutane, zai samu ɗaukaka babba kamar yadda annabi Yusufa bayan ya shiga rijiya ko an jefa shi, bayan haka ya samu ɗaukaka babba, ya zama ministan kuɗi da sauransu. Wasu ka ce a duk wanda ya ga ya yi mafarkin tsohuwar rijiya fa ilimi zai samu kamar yadda annabi Yusufa bayan ya shiga ko an jefa ya tsohuwar rijiya aka ba shi annabta daga baya. Mafarkin tsohuwar rijiya danganta da yanayin shekarunka, ɗabi'a, al'ada, addini, jinsi, ta haka za mu iya fassara ma shi ya zama alkhairi ko shari. Jama'a muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai